Ce assalamu alaikum malam. Da farko dai Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara bada ƙarfin gwiwa wajen wannan fassara da ake yi mana ta wannan fassarar mafarki. Allah ya biya kuma Allah ya saka da alkhairi. Ya ce malam tambaya ta anan fassarar mafarkin dallakin gari. Shafir Gani Annabalsi ya fassara mafarkin dallakin gari a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 359 babu nuni babu da yake magana akan harfin nuni yake cewa dallakin gari a cikin mafarki ganinsa haɗuwa da wani mutum ne mai yawan hikima kuma mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya saboda yawanci shi ba a samun dallaki a Hausa ta ƙauye aka ce dallaki tsaki na ƙarshe wanda aka rairaye shi aka tace shi tsakaninsa da wanda aka niƙa aka cire dusan. Bayan an cire dusan aka zo aka cire garin, bayan an cire garin to sai aka zo kuma aka sa ruwa aka tace, to wancan na ƙasan da yake ɗan kaɗan za a gan shi kuma yana da wani baƙi da fari kuma za a gan shi yanda ka san me ma zan iya sifantawa, watan ɗan kaɗan ne kuma yana da laushi sosai, shi ake ce ma dallaki. Ganinsa watan wani mutum ne za a haɗu da shi wanda yake mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya kuma wanda za a iya samun amfani ko ilimi dalilin haɗuwa da shi. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani. Na'am.